wannan zamani da kuɗi ya shiga zuciyarmu har ya fi ƙarfin misali, ya gangaro zuciyar 'ya'yanmu har ya fi namu. Ba za ki iya cire 200,000 ki sayi dabba ki yanka ba don Allah, amma za ki iya cire 500,000 ki sayi riga ki sa. Har na ga takalmin miliyan 1 ma, takalmi na miliyan 1. Ado kuma na gani bai daɗe ba an yi wa mace kwalliyan 400,000. Babu lada sai zunubi, babu lada sai zunubi, amma ga lada fala-fala a sauƙi. 200,000 ba za ki iya cirewa ba, kina jinjina kuɗin, kai ba kya ganin alherin da yake cikin wannan aikin ibada. Magabata abinda suka fi mu ba, su jajircewansu na tabbatar da abin da Allah ya ce a yi ta kowace hanya ta halal sai sun yi. Za ki ga mutum bai da kuɗi sai ya tara kuɗi ya yi zakka saboda ya samu ladan yin zakka, ya tara kuɗi yana sadaka yana ciyarwa yana bayarwa saboda Allah. Amma mu yanzu muna da shi amma ina rowa ta ko'ina. Shi yasa jarabawa ba za ta bar mu ba. Yanzu ga yunwa nan ta shiga gidan kowa, da mai arzikin da mara arzikin kowa kukan yunwa yake. Ga talauci nan da mai arzikin da mara arzikin kowa kukansa yake. Duk laifin waye? Duk laifinmu ne. To saboda haka ina jawo hankalinmu, kullum malam ya zauna yana jawo hankalinmu. Layyan nan ba wai sai namiji zai yi ba, ba sai uwa za ta yi ba, 'ya ma za ta yi, ba sai mai mata ba ko 'ya mara miji ita ma za ta yi, kowa zai yi layya. Aiki ne na ibada, aiki ne na lada. Saboda haka ki yi adashen yin layya ba adashen biki ba. Za a yi biki ki yi adashe, ki yi kaya masu tsada don ki fito biki. Ba mamaki ki kashe wa kanki 100,000 ma. Ai wannan bikin wance in Allah da sai na yi fitowar da kowa ya gani sai ya tsorata. Ba za ki yi tunanin fitowar da za ki yi a aljanna ba, kina aljanna ta ɗaya. Allah ya shirye mu, Allah kuma ya karɓa mana ayyukanmu na alheri. In akwai tambaya 1-2 za a yi sai kuma mu yi addu'a saboda lokaci.